Assalamu alaikum, barkanku da kasancewa da mu a daidai wannan lokaci. Ɗan Kyawa Tech Edit na kawo muku wata hanya da za ku yi reverse da bidiyon ku yanda zai ƙayatar ku samu viewer sosai a cikin channel ɗinku ko kuma dai da sauran social mediar ku. Domin ku ga wanda za ku yi wannan amfani da wannan application mai suna reverse, ku biyo mu cikin wannan bidiyo namu mai tarin albarka. Dan uwa dan wannan ne farkon zuwan ka daure ka mana subscribe a wannan channel ta mai albarka Ɗan Kyawa Tech Edit. Mun gode, ku biyo mu cikin wannan bidiyo. Yanzu misali kamar haka kana gani na akan fuskar wayata na shiga cikin application ɗina kamar haka. Yanzu misali bara mu je cikin Play Store sai mu downloading ɗin wannan application ɗin reversed. Yanzu misali bara mu shiga cikin application kamar haka, sai ka zo cikin nan kamar irin ne sai ka yi tapping, sai ka clicking sai ka rubuta sunan application ɗin. Gashi nan yanzu kamar haka muna gani zan reversed. To gashi nan already sun nuna mun gashi nan a ƙasa. Yauwa na yi clicking ɗinsa ya shiga searching. To kaga sun buɗe min shi, akwai network sosai. Gashi nan reverse. To dama already na yi downloading ɗinsa ne, yanzu sai dai in buɗe shi kamar haka. Misali kamar haka ya buɗe min shi kamar haka. Misali gashi nan ya baka zaɓi biyu. Kadan kana da bidiyo sai ka choose movie ɗin nan, ko kuma sabo za ka ɗauka sai ka je record movies. To kamar ni yanzu tunda gwada muku zan yi, bara mu shiga cikin record movies kamar haka. Yanzu misali kuna kallo na, yanzu misali bara in shiga cikin record movies. Misali mu je mu recording ɗin rubutun nan misali kamar haka. Ina ɗaukar bidiyon sa misali kamar haka. Misali bara a rubuta Fatima mai menene ga su nan dai. Yanzu misali ai ne kasa misali bara a bashi da haka misali. To bara ku gani, sai dai ku yi haƙuri za ku ke ganin haka ɗan talla yana shigowa, sai dai ku ɗan bari lokaci haka sai ku yi closing ɗinsa kamar haka. Talla. Yanzu misali gashi nan ya bamu, bara in shiga start da misali kamar haka. Kaga gashi nan ya bada reverse original, gashi nan original reverse, gasu nan sai abin da ka zaɓa. Yanzu bara mu ɗauki wannan na saman nan. Gashi yanzu na ɗauke shi, gashi nan yana loading, yana yin loading misali kamar haka. Gashi nan yana yin loading kamar haka. Kaga saura ƙiris ya ƙarasa. To yanzu misali kaga gashi na rubutun da na yi, to bara ka gani yanzu misali. Kaga yanda yake. To wannan gaskiya 'yan uwa bidiyon yana da matuƙar muhimmanci ga wa'anda ba su san yadda za su yi wannan reverse na bidiyo ba. Yana da kyau sosai, kuma yana da kyau mutum yake yi yana ɗan ɗora shi a kan YouTube da sauran su TikTok da sauran abubuwansa dai haka nan. Na gode. Kadan wannan ne farkon zuwanka ka daure ka mana subscribe, ka latsa ƙararrawar sanarwa daga lokacin da muka ajiye sabon bidiyo ya isa gare ka. Na gode, naku Ɗan Kyawa Tech Edit.